I'm just friends with Alima hadda Aisha. Okay. Maka fita cool joint zamu shakata. Suka buga order hada take away. Zufa kafin su sani a run away. Mu ma ai gayu muna da namu matsalan. Baka da kuɗin mai amma ka ɗauko galan. Our pocket is dry like Hamatan, but we go come the form like saying we be Jagaban. Maza ka kware a wajen packaging. Haka. Tun da yan matan yanzu ai sai da strategy. In ka janyo suka faka sa garejin ti amma abin da kai fa is not encouraging. We just friends na ce, ka san ban ƙarya suna so in ja kaya. Ka san bana latsowa like buhun kaya. Suna cin kwalta kaman taya. To tsaya a nan, tunda mun gane sai mu ɗan sha kofi a nan. In mun gama mu taka rawan kofi a nan. We can't come and go and kill ourselves a nan. Wata gwan make motsi a nan. Then the grace za su samu bori a nan. Madam an taya mun kofi a nan. Straight up ban sajin wani story a nan. Ke sa kofi a nan. Ki saka mana kofi a nan. So ki saka mana kofi a nan. Ke sa kofi a nan. Ki saka mana kofi a nan. Nace so ki saka mana kofi a nan.